To idan muka nufi jamhuriyar Niger a garin Garu da ke a yankin Malambil a kan iyakar kasar da Benin. Rikici ne ya barke a tsakanin manoma na kasar Benin da kuma makiyaya na jamhuriyar Niger da ke zaune a Benin ɗin. Rikicin da ya yi ajalin mutane kusan 4 tare kuma da haifar da hasarar dukiyoyi da dama. Lamarin da ya kai makiyayan na Niger ga dawowa gida, kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu da ke Gaya Ramatu Isa Wanke ta aiko mana. Rikicin ya samo asali ne bayan da wani matashi Bafulatani wanda aka tabbatar da yana cikin maye ne ya sare wani manomi har lahira a can garin Garu da ke a yankin Malamville na kasar Benin, lamarin da ta kai ga dokan fansa duk da cewa tuni 'yan sanda sun kama Bafulatanin da ya wannan aika-aikan. Mai martaba sarkin Hullani Bashir Umaru Mamman Sambu ya yi mana ƙarin bayani da cewa akwai wani ƙauye ma da suka samu mutum guda ne suka yanka shi yankan rago aka mishi. Akwai waɗansu kuma masu gudu, wani wata diyar abin nan wani homologinmu shi ma ruga ne ta yi gudu ta faɗa ruwa lokacin da ta ga mutane suna zuwa ita da goyo har yanzu ba a ganta ba. An fet abin da aka yi kalkile dai kamar mutum 4 suka yi kalkile da ba su gani ba da aka san dai su rasa rayukansu cikin wannan tashin hankali. Hukuma tamu ta Niger ta yi gwargwadon kokarinta domin ta tarbe su da likitoci. To kawo yanzu dai hukumomi ba su yarda suka yi wani sokaci akan wannan matsalar ba, sai dai daga nasu bangare makiyayan da sun ka tsira da ransu sun yi wa tashar DW karin bayani kan irin matsalolin da suka fuskanta da kuma irin matakan da suke fatan ganin gwamnatin kasar Niger ta doka. Duk garin Garu da ƙauyen da kewaye sun kama cikin daji, da wanda ya sani wanda bai sani ba suna ta bugu. Suna in dabba na su daura su kai garin su, in mutum na su buge shi, in ya faɗi ya galabata su wuce. Wani kan da zuwa cikin garu ma bayan gaba ga idon polisi din su sun ka mai yanka rago yaron wani ne da aka ce magiti dan sarki rugan garu na Fulani. Ni dai matakin da ya kamata a ɗauka wanda yayi laihi a yi mishi hukunci daidai na nashi. Kuma babu wahillace babu manoma, duk wanda yayi laihi ka a ɓoye shi, a buge shi da sandan iko. Mu duka ɗan uwan juna ne, wallahi maganan da muke rigima yanzu yakanin dandawa ko bare da sauransu waɗanda sun ka aure famina mun hulla ne, wasu in na gani ma jikoki na ban ganewa. Mu duka tare ne mun ka tashi mun zama ɗaya, mun musulmai ne, mu aure sun aure mu. An da yake ta cewa makiyaya kusan 590 da kuma shanu fiye da 10,000 na Niger ne suka shigo a Gaya domin samun mafuka. To daman dai makiyaya na zaune ne a yankin Benin ba bisa ka'ida ba, saboda gwamnatin kasar Benin kin ta hana dabbobi wata ƙasa shigowa ƙasar ta domin yin kiwo.